albagi gare ka nake neman liɗifi da ƙarin tarabi a cikin lamarin shugaba mun ta zalwaki da duk abin da ya zo daga shi a gaban sadawa kai salati adadin shiru da motsi ya rabba Allah ka daɗanin ka a shigo da gwabon furta ba gadiya daga sirrin fatan yaran baba mai fada da fadar shehu bara masir lauliya kasa da sabon shugaban da ba su taba waige ba hankali ya gajiya bare tunani ya yi duba a cikin girman asababun ba zai faɗi ba jazakallahu alaikum kalma guda daya umma abiya labai kira diya mariya ya balaraban sufi sanni tajallin masu ma shawa Ahmad Tijjani laminin ka nake nema na irin takunan da kai nake so na yi nima na wuce mazaje karalarar ka ta juyan baya hankali da abin da ganin rijali san bai riska ba ɗaya amanar ɗaya shehu ba abun wasa ne ba ka buya yau sai ga ka buyan ka ba buya ba shau fara mahinya su gaskiya mai kashe karya ya abin gani da ganin ka na gashe daini ne na haɗa ɗaya biyu uku na gudun ya burge can zaman gaba in ya su kai kake umarni shehu baban shehu kai ne mabuɗin zuciya umma abiya labai kira diya mariya la ilaha illallah Muhammad namijin suna daga wannan aka fita wannan kuga na nufina kadai tuwa ce ta bayan ƙara tunanina a cikin faɗi mace maso min siri in siya ashe abin haka ne ban yi batan kan hanya ba a zahiri sun dai ba ta taɓa canzawa ba wane tsaga kara ne ban karɓi misalin ba inda akan zarawu ne da annabu mai duniya wannan kenan in ana bayanin sufarta idan na koma a cikin ƙadari da wayanta sai in gaba babin da baya cikin ikonta ta sarrafa ta gaba ɗaya yana cikin mariya umma abiya labai kira diya mariya na kuke umarni da ni ba wani ne ba Allah bai kamar ya kuba kuma ba zai yi ba abinda kuka so har abada ba zai canza ba ya mace cikakken iko makiya madaniya tafiyar daren Isra'ila aka yi a mabuba kin wace birilu iso zancen bai kuma tashi ba akwai abin da aka yi da hankali ba zai shiga ba makota imani suke kiran kisiya satin da Allah ya halice shi a sofar aski ya masa ado da buwayar satin kafin aiki sunan ki shine asalin sunan gaske Fadimatul Zahra Zamzamiya Zakiya umma abiya labai kira diya mariya annabi na kaunar ki kaunar da ba a sashi ke kadai ce sanyin idaniyarsa ko yaushe siffar da ta siffanta da siffar Allah kin nashi cikin takin koma asalin sirri guda daya adan sarautar duniya nake yi wa yabona masu mulki ran mashar ina kamar ummina sai ma ranar ina na za ta ce zo sirina fito kareren baitukan radiya mariya gane na so domin kiran ki yare suke da tuna babin da tunani yake zama sofar suna sai cikin al'amarin ki ya musina ya mumina abinda nake ji a rai bai kusantar karya umma abiya labai
umma abiya labbai kiraniya marhiya. Salamullahi alaiki ya mai suna masuma, ruhin da ya tsarkakacin babu gabas balle yamma, jasadin da bana tasa cikinsa nake wasallama, irin ta soyayyar da ba wai gawa baya. Labbaiki bintul Ahmad bin Sama'i Batula, zaman ki lafiya ya mai wasila da fadila, imamiya ya cika makon sunna da farilla, ku kuka yi wa Allah yadda ya soya alawiya. Taka a daidai ba Quraishiya amanar bayi, a dan nubuwa zara ukin fi ƙarfin yayi, sammai da sai rabu ya tattara muku bayi, musu da kuke sa ubangiji daurin tsintsiya. Umma abiya labbai kiraniya marhiya. Baba al'amari mai girma a saman kyazima, girman kiya gama duniya da kiyama ma, a duniya ke kika wanzu a sunan ki karima, a lahirar ma gashi ke kadai ce fariya. A sallama muku na dole ba barnaki, ba musu a gaban kuma tare aliyu mayaki, haidara zakin Allah mai lakabi da hayaki, ba a tare makanya ya mai da kakkiyar zuciya. Ya mai gani da ganin annabi jagoran bayi, ganu ku ne ga sarki ya alƙayyumu buwayi, tabbataccen al'amari madakatar juyayi, shine ai imani da ke a baki da zuciya. Umma abiya labbai kiraniya marhiya. Ya imamiya a cikin kiraina yake da ɗanisa, zama da tashi na nake na bawa fansa, ina facin motsin san ku a raina ya nisa, cikar muradi na ke ƙara goya mun baya. Kina amin daɗi idan na ambaci sunan ki ina ƙarin kauɗi, da bankuri a cikin kike tabbatar da nishadi, cikin abin da yake wanzuwa a gurbin zuciya. Gani da ji sitirar jiki da ruhi ne rana, abin da na ji na gani shi nake sakawa raina, ke na ji ke na gani kuma ni ke ce ruhina, jasadina ya sanya na san ya zuriya. Umma abiya labbai kiraniya marhiya. Ya mai alfarma gidan ku ba su san ruwa ba, a bani muradi ba da binciken aiki na ba, abin da kaya cikin duda suke bai rufu ba, gare ki ya kudirar ubangiji ya marhiya. Umma abiya labbai ki Fadima masuwa, umma abiya labbai ki Sadiqa masuka, umma abiya labbai ki Fatiha mabtuwa, umma abiya labbai ki Adama maluma, umma abiya labbai ki Satira mastura, umma abiya labbai ki Aliya alawiya, umma abiya labbai ki Zakira masura, umma abiya labbai kiraniya marhiya. Na nake kai ni gurin da kafafuna a basu ba, a cikin alfarmar ki ko da makiya a basu ba, na nake ba na abin da zato na bai zato ba, saboda babu abin da ba ta na dunku bane ba, na na ayi mana da fahimta ba mu taɓa tsammani ba, saboda tsarkin zuciyar da ba ta taɓa sabo ba, na nake ɗaukaka al'amarin maki sanya shi gaba, faɗar gyara abada ba za ta riske jari ba, na nasirin fata yi fai shirin wasa ba, ni fai banku na soyayya a duniya a bawai ba, na idan aikin da kuka ba mu bai kare ba, ki tabbatar da kan ba a cikin shan wala ba, na kina ji na ko da ma ban furta ba, wata yakini
wuce ba. Nana Azima lale lale lale, Nana Sharifa lale lale lale, Nana Azima oyoyo oyoyo oyoyo, Nana Salima barka da waraka ya Masuma, Nana Zakiya barka da waraka ya Alawiya, Nana Azima a shigo a lafiya Latifa, Nana Azima a shigo da lafiya Insiya, Nana Sharifa zaman ki lafiya Arifa, Nana Azima zaman ki lafiya Sadiqa, Nana Sharifa a tashi lafiya Nazifa.